wallahi in gaya muku sarahatan, waɗanda muka sha hira da suna sha faɗa musu, kuma ga wannan magana ina faɗi yau kasa da ɗauka. Ina cewa da talaka suke cewa Najeriya sai mai gaskiya, suna nufin Buhari. Sai nake cewa Buhari bai dace da shugabancin ƙasar nan a irin wannan lokacin ba, domin suwa zai shugabanta, suwa za su zama ministocin, suwa ne gwamnonin, suwa ne kwamishinonin, suwa ne campaign managers na Buhari. Kuɗi aka zo ana tarawa a cikin tim ɗin campaign Buhari. Campaign manager ɗin ya ƙara naira miliyan 60, naira miliyan 60 campaign manager na Buhari ya tara, ya ƙara a cikin abin da ake nema. Da aka zaunar da shi a gaban Buhari aka ce waɗannan figos ɗin fa, sai ya ce a yafe mishi, yana da 'ya'ya yana da mata, bai sayar da zai ba, shine da ya samu wannan damar shine ya ɗan ƙara a cikin bana fa 2011 ɗin da ta wuce, ba wai shekara kaza ba. A wannan hayaniyar da kuka yi ta yi Najeriya sai mai gaskiya, irin masu gaskiyar da suka kewaye Buharin kenan. Sannan shi wancan da yake ta kwarmato, je ka same shi, me ake ciki da shi tun a wannan lokacin. Zai yiwu mai gaskiya ɗaya shugabanci ƙasa? Ba zai yiwu ba, sai an samu masu gaskiya. A lokacin da Tafawa Balewa yake shine mai prime minister, ma'ana na ƙasa gaba ɗaya, Sardauna shine mai shine premier. Mai gaskiya sama, mai gaskiya ƙasa. A lokacin talakawan su ma gaskiya suke so, sai aka ji daɗi. Amma kun san ya kai lokacin da talakawan suka lalace, da suka ji an kashe Sardauna, a kodan da suka zuba ruwa a ƙasa suka sha saboda daɗi da murna. Yau waɗannan mutanen sun yi nadama ko ba su yi nadama ba? Saboda haka ku ji jama'a, babu shakka tun daga sanda Buhari ya fara tsayawa takarar shugaban ƙasa, kowa ya san ƙarara nake fitowa in ce a in dai maganar Buhari ne, no compromise. Dan girman Allah, masu ɗaukar kasusuwa na suna kai wannan Madisan babban yafe musu ba in ba su kai wannan kaset ɗin ba. Ka je ka tambayi na Madisambo, lokacin da za a yi zaben shugaban ƙasa mun zauna da shi, ya ce Sabon Gari da Zaria ta rikice, wani taimako za ka yi mana Malam Albani? Na ce to in dai magana Buhari ne, no compromise. Sai ce Buhari ba zai ci ba. Sai na ce a wurin Allah ne. Na ce domin ranka ya daɗe, kai ɗin nan lokacin da ka fito takarar gwamna, wace hanya muka bi muka sai da kai a wurin jama'a suka yadda suka zaɓe ka? Allah ne ya kawo mana fasahar. A cikin kwana nawa muka yi na Madi campaign lokacin da ya fito takarar gwamna? Campaign nawa muka yi? Amma dangwala ƙuri'a ake, ana cewa tun da Malam Albani ya ce a dangwala, nan za a dangwala. Amma ka san har a lokacin da ni kaina na ce a zaɓe shi a matsayin gwamna, so ɗaya na taɓa ganin shi? Ka san bayan ya ci gwamna sai da ya shekara ɗaya dindi sannan na samu damar yin magana da shi a waya ta hanyar matar shi? Ban taɓa buga mishi waya ɗauka ba, har shekara guda ban taɓa ganin shi ba. Na ce saboda haka maganar Buhari ba zai yi shugaban ƙasa ba, a hannun Allah ne. Abin da ya gaya kenan, ya ce Buhari dai ba zai ci